Zaidu ya ci gaba da tafiyarsa cikin gidan duhu. A cikin wannan ɗakin yana ganin wani sabon wuri, wani gari wanda yake cikin ɗakin kankara a cikin duhu. Garin yana cikin sanyi, ba wani rayuwa a cikinta. Gidan da ƙauyen duk suna shiru da rashin jituwa. Zaidu yana jin cewa wannan gari yana ɗauke da wani sirri. A cikin zuciyarsa yana sani cewa ba za a rayu ba idan mutanen garin ba su taimakon juna. Zaidu ya kalli ƙauyen daga nesa, yana ganin wutar da ke gudu a cikin wani gida. Tana barazana ga wani yaro mai ƙarancin lafiya. Yaron yana ɗaure da kukan tsoro, amma kowane mutum a cikin ƙauyen yana wucewa ba tare da wani kulawa ba. Duk suna cewa, "Ba ruwana, ba ruwana." Zaidu yana jin haushin wannan yanayi. Ya yi nisa daga garin, yana jin cewa ba wanda zai taimaka. Amma Zaidu, cikin zuciyarsa mai tausayi, ta yi ƙararrawa a cikinsa. Wannan ba daidai ba ne. Zaidu bai yi tunani biyu ba, yana nufin ɗakin wuta yana tunkuɗewa cikin haɗarin da ƙarfi. Ya ɗauki yaron daga cikin wutar, yana kwashewa cikin tsanaki, yana kashe wutar da kansa. Bayan ya kubutar da yaron, sai ya juya ya kalli ƙauyen wanda ke cikin shiru. Daga wannan lokaci, mutane daga cikin ƙauyen suna duban juna, suna farawa da fahimtar kuskurensu. Zaidu ya tsaya a cikin ɗakin wutar, yana kallon yaron da ya ceto. Sai wani tsoho daga cikin garin ya zo, yana kallon Zaidu da idanu masu tausayi, yana cewa, "Ka ceci rayuwar wannan yaro, Zaidu, kuma har ka ceci ƙauyen nan. Amma ka sani, akwai wani labari mafi wuya da za ta fuskanta. Wani abun mai girma zai faru. Ka tabbatar da cewa ka fahimci gaskiya." Zaidu ya ɗan tsaya, yana jin nauyin wannan magana. Yana jin cewa wannan yana cikin wani babban gwaji. Jama'a masu sauraro, gari ba zai kasance da lafiya ba idan kowane mutum yana cewa, "Ba ruwana." Taimakon juna yana da muhimmanci domin a ciyar da al'umma gaba ɗaya.